gani da kanki ko bar gidan na zam dan aiki duk wanda za shi dauro niya da ke da kai idan kun shirya kura ta yau jakar soyayya zuga gidan su faɗi makurya da fari sunan Allah da wanga ismi zan kulla ya rabu karkabar ni kasala za ta rufe ni bawan Allah gane gaban ka jalla rahimi kara salatu ka da salami gare shi ya ababun ummi girman sa ya wuce tsammani da ahali sahabbai ku ne waɗanda aka ce murko ne asada auliya dan su ne yau ke tafi da mu an gane mu ne muke da shawo tijani yana wajen ban imani farha kwalliyar zamani jirgin fito muna da yakini ashe dan bare na gane gare ne kai ashe mafita ne da waje abul hasanai aikin gare ku yayi sariya ne faɗi mace gaba wanki dan gidan masoya gunki sun ce na zo na zana ya banki gashi ummaki wuce a faɗi ki a sannu bintu manzan Allah da ke ake ta samun Allah da saki nura ke yin sallah in baki babu wata mabulla aje akai a dawo gunki a biki sai a samu masauki mai saki ya guje wa raki ummul hasan ina ya kamarki kai tashi ma ya kafi yana ci zaki suke da cin mutunci akan batin su biki su dace in sun ki babu su ba yanci kusan da gaskiyar magoda ce a bi ta kar aje a talauce bara da safiya da maraice za a yi ta yi idan an kauce a mafaka da manzan Allah a faɗo matu baiwar Allah da ke ake ta samun Allah tijjani ya gidan ki ta bulla daban-daban da yanki ta tara cikin ɗaya kikin kai zarra isar ki ce ki bani ki kara duniyar ka sai ta tsara a faɗin marmuce jan biro uwar mu wacce ba ta koro ya baki dai da an sauraro wasu suke gani na hero sama uke ake zancen ki kasassu na rabai hirarki anan muna da sanyi da marki gashi mun gaza cikin nazarin ki na kowa na ki nema baruka a yadda kika so zan aika ki ban abin ya banki na saka dan sanki da aliyu ki aika gaban da baya faɗi maku ne kwari tudu ina matsaya ne madakatar rijalai ku ne sunan ki maganin dan arne a tanadin mu faɗi maku ne a sauka babu kukariya ne a lahirar a ce da baku duniyar ga sai mun kone girman ki ya wuce wasa dauki a babatin sanin matsayin ki da saki mai abun mamaki na yi wa rijalo murfin tanki a bangaren ki babu watanki a wadda ke da ban mamaki a faɗi ma daban aka yi ki sunan ki bai faɗin matsayin ki a dai faɗa a gane ke ce a san ki umma yanke talauce da ta zubar muke tsintsincewa kun ga ko anan mun dace macen da ba ta yin al'ada ba ta kuran gada mata guda ai banda yan maza saka hoda mutuwar kamo mini da shahada wallahi umma ce danja da santa mun ka bude haja ka je gara baja inda faɗi mace cikakkar hujja rana ta gobe ranar narku ina ganta mai cikakkar iko a san da babu mai iya tako ɗaya take da bin ta yi mako ita mai da taliki basarake cikin duhu ta sa masa haske da ka bi ta ce maka oke in ba ita ina haka ake ya sayi da gare ni ki shaida da sanki an ka bani kasida da an faɗa ki zan yi saranda sunan ki baya shi na shaida da ni da faɗin da amana da ni da faɗin da amana gajiyayyen masoyin nan ne album ɗiki ne umma kai ya banka da daidai ne a yanzu kuma ka saka wace ai da siriya da annabi ɗai ne du mai raba su zinane ne na kowa ya kake sabu zarce kana ta can ka kuma wace da ma cikin batula muke aikin muke a can a takaice ina aka santa ko ina kuka jita ai babu inda babu akwai ta ku da ku tashi kan hidimarta wai an ce ya banta ya zama aibu duk wanda yayi yayo gaibu ai su suke da gatan gaibu kun ji ta kai habibu da abu zance nake cikin zaurance mai hankali ya san ya dace a faɗi ba cikar komai ce inda ka gana haka ka zarce sun ce da ba a roƙo gunta in ya faɗi maki sana aminta yake ban gida ki horan mota ikon ki da uwar masarauta yake kara haska hasken lura yake kan mai yabo da lalura yake ban abin ya banki barira aikin da na yi take a tura ai sadi da cikar matsayi ce ai ba na sakuce mana hace babu kaduwar san hujja
nura tun da na ji ta aina na ce ina dan bare ubara ba aiki ai ta yake ku zo ga aiki da kai ka wuce dan sarki aikin ya ba mu sarkin yaki nura ne na kowa a gane baran na dan baran na ni ne ai ku ga da dan aike ne sakon da an ka bashi ya kai ne harabe mun kawai aka narke ai ruhu ka suna da dakoke garin Kano a dan mara muke nan zawiyar abul hasanai ne ya Muhammada Mahamuda sidi yake yi mini shaida da sarki nura zai yi shahada insha Allahu zana yi guda insha Allahu zana yi guda